Kuɗi ga wanda yake son kuɗi amma na jini, kuɗin jini, asiri na kuɗi wanda za ka fitar da kuɗi. Wasu baƙaƙen aljanu ne za su aje ma wasu maƙudan kuɗaɗe har miliyan bakwai. Za su aje ma kuɗi har miliyan bakwai ko naira miliyan bakwai ko saifa na miliyan bakwai ko wanne kalar kuɗi ko CD kake so ko wanne kalar kuɗi na miliyan bakwai. Amma fa wannan kuɗin jini ne, kuɗin jini ne. In ka san ba ka son kuɗin jini to wannan ba asirinka ba ne. Akwai mutane daban-daban waɗanda za a ga suna ta fafatawa, su sayi gida, su sayi mota, komai rayuwarsu yana tafiya seti. Kai kuma kai ta tunanin wai me suke samun kuɗi kuma kai baka san cewa suna da asirirrika, baƙaƙen asiri wanda aljanu suke aje masu dukiyoyi ba. To wannan in kana neman asiri wanda za ka yi kuɗi cikin ɗan ƙaramin lokaci, yauwa ka zama shahararren mai kuɗi na gani na faɗa, to ka daure ka aikata wannan asirin. Za ka iya yin wannan asirin duk satin duniya za ka iya yin shi. Kaga kau a ce yanzu a ce duk sati sai ka samu miliyan 8, duk satin duniya za ka yi ka samu miliyan 7. Ka san dandanan za ka shahara. Dandanan za ka shahara. Gwamnati ma sai ka ba ta aron kuɗi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka, da masu kan bincike da tambayoyi, da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Togo, mutanen ƙasar Guinea. Muna godiya sosai da South Africa yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke bako ne sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya. Kamar yadda muka saba, yau fa muna ɗauke da wani asiri, baƙin asiri ne wanda wasu baƙaƙen aljanu za su aje ma dukiya, kuɗi miliyan ɗai har miliyan 8, ko saifa miliyan 8, ko naira miliyan 8, ko CD, ko pounds, ko ringgit, kowanne kalar kuɗi, ko riyal miliyan 8. To wannan asiri yana da matuƙar ƙarfi da fa'ida sosai. Za ka ga ka bar iyalanka ka tafi wata ƙasa neman kuɗi, ko ka tafi wani gari neman kuɗi, ko kuma a garinku, a gidanku, saboda ba ka da kuɗi an maida ka kai ne baya. Kana so ka yi aure, ka sayi mota, mashin, ka sayi gona, fili, kana da uzurruka, kana so ka ci ka sha, ka taimaki abokan arzika, ba ka da yadda za ka yi ka samu kuɗi. To ka daure, ga dama ta samu. Wannan asiri za ka iya gabatar da shi ko da a yau ne. Daidai misalin 12 na dare ake so ka samu ɗaki mai duhu wanda kai kaɗai ne a cikinsa. Sai ka siyo turarenka na Shuhurul Jinn original modern ɗin ƙasar Saudiyya, ba Indiya ba, Saudiyya guda ɗaya. Insha Allahu sai ka zo ka yi lazuminka na ajibiya jinsul jinn, subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku jinsul daure jinn ku wal danna jinn. mana subscribing. Muna godiya.